Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lasan Madaki, principal na Gamman da Secondary School Gumel. Gaskiya wannan aiki da mai girma sanata ya kawo mana ya kawo a lokacin da ake bukatarsa. Wannan aiki irinsa ake so ake yi da kuma mun samu labari mai girma sanata ya yi ayyukan nan ko'ina da ko'ina. Kuma wani abun da ya ban sha'awa dan media, wato ba mu zata ba nufa ba, kawai aka ce ai ya kawo mana aiki. Wani aiki wancan a lokacin gaskiya ko assembly muke ban Allah na addu'a Allah uban ya saka mu da alheri, domin wannan sarkar jariya ne, abinda duk mutum yayi ake amfana. Wannan ba karamin alheri bane, illa addu'ar mu ne ubangiji Allah sa gaba tafiyar Allah ubangiji ya ƙara danƙon zumunci, Allah sa a gama lafiya. Kuma wani al'amari ya yi kyau kwarai da gaske. Mai girma principal, to block nawa ne ake, ajujuwa nawa misali? Block guda ne, amma akwai ajujuwa biyu kuma da office da store. Ya gwangwaje mu da wannan, yace kuma zai sa kayan punches da kuma sola. Wannan aiki ne wannan miliyan kuɗi fa, ko gane ba? Wanda gaskiya ya mana rawar gani kwarai da gaske, mun gode kwarai da gaske. Kuma kamar kai ma ai ga kana gani an fara. Ya aiki yana tafiya ba matsala. Aiki babu laifi, yana tafiya. Duk ma'aikata sun ba da haɗin kai, ga su ko ina. Aiki ba dare ba rana. Allah saka da kai. Amin Allah.